Allah ka gagari kowa dan sarki kake kana da martaba balle kowa yake so ya zo ya ganka kai dulungu akwai lokaci auta kowa yake baya so ya ganka nace dole in ya ji haushi ya koma cikin gida ya zame saboda ka gagari manya balle yaro mai hatsarin bance kowa yake so ya ji sautin auta dan kuwa ina yin ka abokina auta lamarin kanka suke birga ni ko da wani lokaci ka yi murmushi kowa ya kaso ya ga yanda ka yi murmushi yan uwa akwai ajiya duk mai son sarauta ne ke sai ya koma daji in ya zo daji ya yi zamme sannan za a gane yana da martaba auta da Allah ka zan ba su sauyin mamaki abubuwan da ka kai dai suke ka birga ni shi yasa nake so su ni ganni a kusa gare ka